yana da rai kai kokarin kai wa kanka aikin alheri idan ka mutu manta suke da kai ƴaƴan ka ma wallahi manta suke watan sanal ahibatu ba'da ashri haka yace mai zuhudu wa qad sirna idhaman baliyat yace bayan kwana 10 matarka ƴaƴan ka duk sun manta da kai kana can ka ribe sun manta da kai ko addu'a ba za su yi maka ba dan haka in kana da rai Allah yace ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat li ghadin wallahi